idan har ka gama kallon wannan bidiyon kuma baka fahimci exactly yadda zaka samu 500k zuwa 1 million a wata a online da sana'ar affiliate marketing ba, magana ta gaskiya ku doke ni ku kai ni EFCC. Hanyoyi guda uku da zaka bi wajen samun kuɗi na halal a online. Ina nufin ba wai free update bane, ina nufin ba wai hanya kawai da zaka je ka nemi link bane, a'a real money ina nufi. Real money, kuɗin da zaka iya same su cikin halal, kuma kuɗin da zaka iya same su wanda zai baka damar sauya rayuwarka. So da haka idan wannan shine karon ka na farko da kake bibiyan wannan shafin, just abin da zaka yi ka danna alaman follow idan kana kallon wannan bidiyon a Facebook, ko kuma idan kana kallon wannan bidiyon a YouTube ka danna alamar subscribing domin samun videos masu amfani a next video. Hanya ta farko da kake bukata domin samun kuɗi na halal a online shine wato canza yanayin tunaninka. Kafin ma ka san yaya ake samun kuɗi a online, ka canza yanayin tunaninka. Yanayin tunaninka shine wato duk wani abu da kake negative thinking a kansa ka gyara shi daga yau kenan. Akwai da yawan mutanen da suna tunanin har yanzu su ba a samun kuɗi a online. Tunanin su har yanzu ba a samun ingantattun kuɗaɗe wanda za su iya canza rayuwarsu gaba ɗaya da shi. So wannan tunanin ka canza shi yanzu. Duniya ta riga ta fi karfin yadda mutum zai yi tunanin ba a samun kuɗi a online kaza da kaza. Kar ka ma wannan tunanin, ka ajiye shi a gefe, ka dauki tunanin da ta yaya zan koyi yanda zan samu kuɗin. In dai ka dauki wannan tunanin, wannan bidiyon zai maka amfani. Na biyu, bayan ka canza wannan tunanin, abu na biyu wanda yake da matukar muhimmanci da ya kamata a ce ka yi shine ka fahimci wani problem za ka yi solving. Akwai matsaloli bila adadin da mutane suke fama da shi, wanda still har yanzu ba su samu wanda zai zo ya warware musu ba, ko kuma ba su samu hanyar da za su bi domin warware wannan matsalolin ba. A wannan bidiyon zan faɗi matsaloli guda uku, amma magana ta gaskiya tsakani da kai, kar ka ce kwacha bakar ya kawo wannan solution kaza da kaza. No, ka yi amfani da wannan dama ne domin sauya rayuwarka. Shi yasa zan faɗa muku matsaloli guda uku da mutane suke fama da shi, wanda idan har ka iya magance su, za ka iya zama miliyoniya a karancin shekarunka. So wannan matsaloli guda uku da za ka iya warware shi ya bani damar samun wannan kuɗin da kuke ganin 2 million a karancin shekaruna da fara wannan kasuwanci na affiliate marketing da bai jima ba. Na farko, matsalar da yawancin mutane suke fama da shi shine wato rashin samun kuɗi. Ka zauna ka yi tunani wani abu za ka iya kawo musu wanda zai sa su samu kuɗi, musamman in dai har kana living a Najeriya, musamman ma kuma a arewacin mu na Najeriya. Na biyu, matsalolin da yawancin business owner suke fama da shi, ka zauna ka yi tunani. Yawancin su matsalar su shine rashin samun customer, rashin samun ciniki, rashin samun siyar da kayayyakin su wanda suka aje. Ka zauna ka yi tunani, shin zaka iya taimaka musu wajen kawo musu customer, wajen kawo musu siyar da wannan kayan? Wannan skill da na koya, wanda ina taimaka ma business owner wajen kawo musu customer, wajen siyar musu da kayayyakin su a ko ina a faɗin duniya, ya bani damar samun kudade masu yawa. So kai ma ka zo na kai tunanin ka san yadda zaka iya magance wannan matsalar. Kuma a ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka koyi ka magance wannan matsalolin. Na uku, wanda yake da matukar muhimmanci shine duk yanda zaka yi ka tabbatar abin da kana yi yana impacting rayuwar mutane, ma'ana yana canza rayuwar mutane. Duk abin da kake yi in dai har mutane ba sa amfana, mutane ba sa canza rayuwarsu da wannan abin da kake faɗa ko kuma wannan abin da kake bayarwa, wannan abin shirme ne kawai kake yi. Saboda idan har baka taimaki mutane ba, mutane ba su canza rayuwarsu ba, ta yaya mutane za su yi farin cewa ga wannan fa cewa ya san abin da yake, wannan iliminsa ya amfanar da rayuwa. So wannan fatan alkhairin da suke maka, addu'o'in da suke maka, Allah zai ci gaba da bude maka kofofinsa, kuma kai ma ka samu abin da kake so domin taimaka ma mutanen da ka yi. Na ƙarshe, gano waɗannan abubuwa guda uku da na faɗa, wannan su ne ginshikin samun miliyoyin kuɗaɗe na halal a online ko a zahirance. Duk wani wanda kaga a yau yana making miliyoyin kuɗaɗe, ka je ka tambaye shi yana solving matsaloli. Mu dauki kananan 'yan kasuwa. Kananan 'yan kasuwan da suke samun kuɗaɗe, ka duba abinda mutane suna so suke sayarwa, domin mutane suna barin gidajensu su zo wajensu su siya wannan abin,
saboda babu wannan abun a kusa da su. So da haka kai ma idan ka zauna ka yi tunani mai kyau, tabbas kudi suna zuwa ne ta hanyar magance matsaloli. Sanin yadda ake magance matsaloli su ne abin da ya sa mutane da yawa har yanzu suna shan wahala har yanzu ba su samu abin da suke bukata ba. So don haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon kuma ya ilmantar da kai, ka fahimci yadda ake samun kuɗi a online, abu daya kacal kake bukata domin samun ka warware magance, ka koyi skill ɗin nan ya kasance taimaka ma business owner wajen kawo musu customer, ko kuma taimaka ma mutane wajen koyan wani ilimi da ba su da shi a yanzu za su koya su samu kuɗi, ko kuma taimaka ma masana'anta wajen kawo musu solution problem ɗin da yake damun su da dai sauransu. So don haka wannan skill ɗin shine wato skill ɗin affiliate marketing. Na san ka dade kana jin affiliate marketing. Rashin saya ka fahimce shi yadda ya kamata da ka bi classes na mutane da yawa wanda har yanzu baka saya ka fahimci menene affiliate marketing yadda ya dace ba, yasa har yanzu kana ta yawo baka ma fahimci yaya ake samun kuɗi a online ba. So wannan shine step complete yadda ake samun kuɗi a online da yadda ake magance matsalolin da ake samun kuɗi a online. So idan kana buƙatar ka fahimci menene affiliate marketing kuma ka samu real money a online, abin da za ka yi shine ka duba comment section, akwai link na YouTube channel ɗina da na ajiye complete video da na yi akan yadda mutum zai fahimci menene affiliate marketing, kuma a cikin video ɗin na sa WhatsApp number na wanda zaka iya dauka ka yi mun magana, ko kuma description ɗin channel ɗina akwai WhatsApp number na wanda zaka iya dauka ka yi mun magana in dai kana son ka fara koyan affiliate marketing. Amma abu mafi muhimmanci ka dubi comment section ɗin na ajiye link, ka nasu ka kalli akan affiliate marketing bayani class na musamman da na yi. Amma wannan class din zai expire nan da ba da dadewa ba, so don haka ka duba yanzu ka je ka saurara step by step domin fahimtar menene affiliate marketing. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon ku yi sharing, ku yi reposting, ku yi comment da ra'ayinku, sai mun haɗu a bidiyo din mu na gaba.